wannan rahoto. An soma shagulgullan ne da jawabi na barka da zuwa da shugaba na runduna ta uku ta jandarmomi Colonel Abdullahi Tubi da ya yi barka da zuwa da duka jandarmomi da suka samu damar halarta wannan shagulgulla na shan ruwa. Daga nashi waje ajidan chef Wakaso ya mu karin bayanin ma'anar shirya wannan shan ruwa da wannan addu'a kamar haka. Wato wani abu ne wanda su manyanmu suka yi inise suka ce mu taru gaba ɗaya mu buɗe baki da mu da matanmu, kuma dalilin wannan buɗe bakin da aka yi tare farko za mu yi musu addu'a. Wato duk wanda ya ciyar da kai abinci ko ya shayar da kai abin sha, kai mishi addu'a Allah ya ciyar da shi da wani abinci mafifici. Sa'annan muna fatan Allah maɗaukin sarki da wanga tsayuwa namu insha Allahu wato za mu yi makasa mu addu'a. za mu makasa addu'a dan Allah madaukakin sarki ya sabako muna alheri zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin kasar mu. Rabbana inna nazarna musannafan lam taghfir lana tarhamna wa kunna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi inna la naqulu mi'ad. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذرياته كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذرياته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tunatar da ku daga nasu waje su ma mata na jandarmomi sun shirya shan ruwa da yi ma wannan ƙasa adda, kuma da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasa tamu. An ƙare shagulgulan ne da yin sallah ta magariba da yi ma wannan ƙasa tamu adda, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki kuma da haɗin kai zuwa ga duka jami'an tsaro.